wallahi ba kama da wani rufin asiri da ya wuce in ka aikata bidiyon nan kai ma ka tura wani ya aikata. Na rantse da Allah wannan sunayen Allah da kuka gani, ya Wadudu, ya Hadi, ya Muhammad, mun ba da sirrakan nan kuma mutane sun kira mu sun yi godiya, sun gode wa Allah kan bukatar su, Allah ya biya ta. Baka da ribar da ya wuce bayan ka aikata kai ma ka tura wani. Wannan sirrin idan kai baka bukatar amfanuwarka da shi, to ka amfanar da al'ummar manzon Allah. Akwai wanda yana nan bukatu sun masa yawa, komai harkokinsa sun tsaya, ya rasa me zai yi. Dan Allah ka masa sharing din bidiyon nan, ya dauki wannan aikin ya fara yi daga yau. Daga ni Sayyidi Abdul zai mun addu'a komin tsawon lokacin da ya dauka a cikin kunci, wallahi ga tocilar da za ta fitar da shi daga duhun da yake ciki. Ya Wadudu, ya Hadi, ya Muhammad, kafa ɗaya kenan. Ana wurdin wannan aikin cikin dare, zaka tashi lokacin da kowa yayi bacci, zaka tashi kai nafila raka'a biyu, kai istighfari, kai wa annabi salati, kai la ilaha illallah, ka fara wurdin ya Wadudu, ya Hadi, ya Muhammad, ya Wadudu, ya Hadi, ya Muhammad. Kai wannan wurdin kafa 1111, ka roki Allah bukata, ka kwanta, gobe kai haka, jibi kai haka. Daga ranar in Allah ya yarda, wallahi canjin rayuwa ya same ka. In dai zaka nufi kofar Allah da wannan sunayen, kana roƙon Allah ya sauƙaƙa ma rayuwa, to Allah zai taimake ka kuma cikin gaggawa zaka ga ɗauki. Amma dan manzon Allah, na yi wa wanda ya yi sharing izini, wanda ya yi wa annabi salati a comment izini, wanda ya yi reposting, wanda ya amfanar da wasu wannan sirrin, to na masa izinin ya ɗauka ya yi, kuma bayan ya yi ya ba wani ma ya yi. Saboda me buƙatar ku za ta biya albarkacin sayyidul wujudi. A yi min sharing a yi wa annabi salati, masu tambayan sabulu da hayaƙi na dafa'i da jalabi da buɗin harkoki. Wannan sabulun da nake magana dafa'i ne kuma jalabi ne, buɗin harkoki ne, kuma zai taimaki kasuwarka, zai taimaki jikinka. Allah zai buɗa ma duk harkar da zaka shiga, zaka ga kana yin nasara. Duk abin da zaka taɓa zaka ga kana cirawa. Allah zai ma kariya. Haka macen da take da matsalar iska take so Allah ya fitar da ita, za ta fita a wannan kuncin albarkacin sayyidul wujudi. Da wannan sabulu da hayaƙin. Masu tambayan zobe, akwai zobe na 'yan kasuwa, na 'yan siyasa, na masu mulki, na 'yan sarauta, na ma'aikatan gwamnati, kowa akwai irin aikin da ake masa a irin zobensa, kuma in ya sanya shi zai ba da labarin ci gaba da alfarmar da zai gani a dalilin zoben.